Cartoon. A yau kuna tare da Sagir 123 TV. Muna fatan waɗanda ba su danna alamar subscribe ba su daure su danna mana alamar subscribing. Sannan muna godiya ga ainihin waɗanda suka danna mana subscribing. Allah ya saka da alkhairi da binmu da sauraronmu da kuke yi, mun gode. A yau mun zo muku da wani sabon application ne wanda za ka yi amfani da shi wajen ka haɗa ainihin kati na gayyata, any invitation kati za ka iya haɗawa, wanda za ka ga yana motsi haka, ɗan biro ya fito da hannu yana motsi yana rubuta. Za ka iya rubuta IB da shi, za ka iya komai da komai da shi, saboda yanzu an daina, ba a fiye yin IB a waje ba, ko kuma any invitation wanda za a buga shi a takarda a baka, an fi yin sa a status. So wannan application ɗin zai taimaka maka wajen ka yi wannan abun. So za mu shiga cikin bidiyon namu. Da farko, sunan application ɗin shine whiteboard. Za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a ƙasan description. So kamar yadda kuke gani, mun shiga cikin application ɗin. Za mu nuna muku waɗansu abubuwa wanda suke da muhimmanci ainihin a cikin wannan application ɗin. Kamar yadda kuka gani, application ne mai kyau, wanda yana da kyau sosai. Application ɗin sun saka mana talla, yana da kyau sosai application ɗin. In ka buɗe kamar haka zai buɗe maka dashboard ɗin nan. So zai tambaye ka create animation, za ka ƙirƙiri animation kenan. So da farko mun shiga cikin animation ɗin. So nan categories ne, ya danganta da abubuwan da za ka yi. Misalin in yi za ka yi ainihin ka ɗora shi a WhatsApp, za ka iya amfani da wannan 72, za ka iya amfani da 1080 ɗin nan times 1920 ɗin nan. Sannan kuma in YouTube za ka saka shi, so za ka iya amfani da shi 1280 ɗin nan, 720 ɗin nan. So ya danganta da dai inda dai za ka yi status ɗinsa da shi. Amma mu misali za mu yi ainihin status ɗinsa ne a WhatsApp. So za mu zo mu shiga cikin wannan na ƙasan square ɗin nan, inda aka saka square ɗin nan. Bayan mun shiga, so ba zai buɗe maka ba, dole ainihin sai ka rubuta sunan abin da kake so kai amfani da wannan abin da za ka haɗa. So bari mu saka WhatsApp. Sai mu danna don. Kun ga ya buɗe? So kun ga yanayin designing ɗin na WhatsApp yake kenan, 4 corner. Okay, so kamar yadda haka designing ɗin WhatsApp yake. So yanzu gashi sticker, text nan, VG ɗin nan, sai hand, sai aminato da dai sauransu abubuwa. To mu dai za mu zo mu ainihin kana so ka canja ainihin background, sai ka zo ka danna wannan VG ɗin nan, shine za ka canja background. Za ka iya zuwa gallery ka ɗauko ɗaya background da kake so, kuma za ka iya zaɓar kala na nan ɗin ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, kun gani? To mun zaɓi wannan kala idan, to sai ka zo kai add text. So misali za mu yi tallan channel ɗinmu Sagir 123 TV, sai kai save. Nan za ka iya sai kai save. Nan kuma style ne, ya danganta da style ɗin rubutun da kake so. Yawwa, sai ka kawo shi nan, ka ƙyale shi a nan, yayi. To in kana so ka ƙara add wani text ɗin,
please subscribe to, sai kai saving haka, sai shi ma ka zaɓi style ɗin rubutun da kake so, yanayin sai ka danna good. Sai ƙara wani add ɗin text ɗin. To my channel. Sai ka zaɓi style, sai kai good, sai ka janyo shi. Sai ka yi wato ainihin za ka iya ƙara wani adin. Thank you, thank. Style, shi ma rubutun dai duk za ka iya canja masa wato ainihin kala. Bayan haka sai mu zo wato ainihin mu ɗauko logo ɗin channel ɗinmu. Za mu ɗauko logo ɗin channel ɗinmu. Kamar kuke gani wannan shine logo ɗin channel ɗinmu. Sai mu zuƙe shi, mu zuƙe shi, mu zuƙe shi, mu zuƙe shi, mu saka shi. Sai mu ƙyale shi. Za mu ƙara ɗauko wani logo ɗin, ko na YouTube ne, shi ma sai mu ajiye shi. So kamar yadda kuke gani, bari mu testing mu gani. So wow, kamar yadda kuke gani gashi nan yana ta rubutu, yana ta yi. To haka za ka haɗa komai da komai, duk abin da kuke so a nan. So ga gurin saving nan, sai ka danna sai kai saving. So a nan za mu kawo muku wato ainihin ƙarshen wannan bidiyo namu. So muna so da Allah a danna mana alamar subscribing, a danna mana like, a yi mana comment, a yi mana share. Mun gode. Sai anjima, sai mun sake haɗuwa a wani sabon bidiyo.